Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta cafke wasu mutum biyu da zargin satar mota. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da ranakun kulle makarantu domin hutun babbar sallah. Daga ƙetare, ƙasar Togo ta sanar da janye neman izinin shiga ƙasar ga 'yan Afirka da ke son shiga. Muna tafe da labarin wasanni. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kana tare da Newslife Radio and TV. A wannan rana ta Alhamis 4 ga watan Zulhajji na shekarar 1447 bayan hijira, daidai da 21 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya. Sunana Abba Aliyu ɗauke da cikakkun labaran. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano (PCACC) ta bayyana cewa ta gayyaci tsohon shugaban ma'aikatan jihar Kano Abdullahi Musa domin amsa tambayoyi kan zargin cire kuɗaɗen albashin ma'aikata. Shugaban hukumar Sa'idu Yahaya ne ya bayyana hakan ta hira da kamfanin dillancin labarai na ƙasa a ranar Talata. Tsohon shugaban ma'aikatan zai gurfana a gaban hukumar cikin mako guda domin amsa tambayoyi kan zarge-zarge da ake masa. Yahaya ya ƙara cewa hukumar ta fara gudanar da bincike kan lamarin bayan samun bayanan sirri da suka shafi zargin cire kuɗin ma'aikatan ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da ranar fara hutun babbar sallah ga dukkan makarantun firamare da na sakandare a faɗin jihar. Cikin wata sanarwa da daraktan wayar da kai na ma'aikatar Misbahu ya kasa ya fitar a ranar Laraba, an bayyana cewa ɗaliban makarantun kwana za su fara hutu daga ranar Asabar 23 ga watan Mayun wannan shekara, sannan su koma makaranta a ranar Lahadi 31 ga watan Mayun shekarar nan. Sanarwar ta ƙara cewa makarantun Jeka ka dawo za su tafi hutun babbar sallah daga ranar Juma'a 22 ga watan Mayun wannan shekarar, tare da koma makarantun a ranar Litinin 1 ga watan Mayun wannan shekarar. Ma'aikatar ta buƙaci iyaye da su kula da yara su tabbatar sun ɗauki yaransu a ranar rufe makarantu tare da mayar da su ranar da aka koma makaranta. Rikicin daba a jihar Kano ya yi sanadiyar wani jami'in ɗan sanda mai suna Sani SO wanda ke dab da shirin ritaya ya rasu ne a wani rikicin daba da ya auku a unguwar Hotoro a nan Kano, bayan ɓata gari sun harbe shi da bindiga ƙirar harbi Karuga har lahira. Hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce tana ci gaba da binciken lamarin. Kuna sauraron labaran daga Newslife Radio and TV. Kuna da damar bibiyan mu a shafinmu na Facebook kan Newslife Radio and TV ko kuma YouTube akan Newslife Radio and TV. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta cafke wasu mutum biyu tare da ƙwato motar bus da suka sace a Bauchi. Jaridar Arewa Update ta rawaito cewa cikin sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Nafiu Habib ya fitar, sanarwar ta ce mai motar ya kai rahoto ga ofishin 'yan sanda cewa an sace motar a tashar Yankari Express da ke Bauchi yayin da ya je sallah a masallacin tashar. Bayan samun sahihan bayanan sirri, 'yan sanda sun cafke Anas Yarima mai shekaru 35 da Abubakar Adam mai shekaru 53 akan hanyar Bauchi zuwa Gombe, inda suka samu motar a hannunsu. Rundunar ta ce mutanen biyu sun amsa laifinsu tare da bayyana cewa sun yi amfani da wani makulli wajen sace motar, yayin da ake ci gaba da bincike kafin gurfanar da su a gaban kotu. Daga ƙetare, ƙasar Togo ta shiga jerin ƙasashe 5 da suka janye neman izinin shigar ƙasar ga duk wani ɗan Afirka da ke son kai ziyara a ƙasar domin rage zirga-zirga tsakanin ƙasashen nahiyar. Ministan tsaron ƙasar Cleeks Majuba ne ya sanar da haka a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce matakin na da nufin ƙarfafa dangantaka da haɗin kai ga ƙasa da ƙasa tsakanin ƙasashen nahiyar. Gwamnatin Togo ta ce daga yanzu za ta ringa baiwa 'yan Afirka da ke da ingantaccen fasfo damar shiga ƙasar ba tare da neman izini ba, kuma suna da damar zama cikin ƙasar da ke yammacin Afirka na tsawon kwanaki 30. A fagen wasanni, kocin Manchester City Pep Guardiola ya amince da naɗin Enzo Maresca a matsayin wanda zai maye gurbinsa, yayin da AC Milan da Tottenham da Real Madrid suke zawarcin ɗan ƙasar Italiya tun bayan barinsa Chelsea. Da haka ne muka kawo ƙarshen labaran.
A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Newslight Radio and TV sai wanda ya tattara ya kuma tace, sunana Abba Aliyu nake cewa sai anjima.